Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Amurka sun yi watsi da yunkurin shugaban Faransa Emmanuel Macron da ke shirin amincewa da kafuwar kasar Falasɗinu a watan Satumba. Ana ci gaba da musayar wuta tsakanin sojojin Thailand da Cambodia akan iyakar da ta hada kasashen biyu. A Najeriya, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, Datti Baba Ahmad, ya soki tsarin tafiyar mutanen da suka shiga haɗakar jam'iyyar ADC. Suwa ke hada haɗakan nan, inda a ce ba su ne suka yi na da ba, daga ina suka fito, me yasa suka fito, ɗaya an kada shi, ɗaya sai da ya je majalisar dattawa aka na ya fito sannan aka hana shi, na uku shi kuma yana jira har yau, Allah ina shugabancin da nake jira ka bani. Ita kuma gwamnatin Najeriya martani ta yi kan sukar da ɗaya daga cikin jagororin hamayyar ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ana watsi da yankin arewacin ƙasar wajen ayyukan ci gaba. In ka ce za ka yi kwatance ko za ka yi ƙididdiga sai ka ga cewa watakila kuɗin ƙasar an fi kashe su ma a arewa ba a kudu ba. In ka ɗauka matsalolin kamar yara marasa zuwa makaranta ko kuma matsalolin harkar lafiya da sauransu. Muna tafa da wasu rahotannin amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umai Masana Abdulmomin. Isra'ila da Amurka sun yi Allah wadai da sanarwar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ke shirin yi na amincewa da kafuwar kasar Falasɗinu a watan Satumba. France is the first G7 country Wakilin BBC ke ne ke cewa Faransa ta kasance ƙasa ta farkocin ƙasashen na mafiya ƙarfin tattalin arziki wato G7 da za ta sanar da wannan matsayi a watan Satumba. A wani saƙo da wallafa a shafukan sada zumunta. Sakataren harkokin waje Marco Rubio ya ce akwai ganganci tattare da wannan mataki da Hamas za ta ci moriya wajen yada farfaganda. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin tamkar baiwa ta'addanci takuici ne. Sai dai Saudiya ta jinjina wa sanarwar shugaba Macron wadda ta ce ya kafa tarihi. Mahukuntan Falasɗinawa da Hamas su ma sun yi maraba da matakin. Shugaba Donald Trump da shugaban babban bankin kasar Amurka Jerome Powell sun yi musayar yawo ana naɗar su a lokacin kaddamar da wani shirin aiwatar da gyara da zai laƙume dala biliyan 2.5 a Washington. Donald Trump confronting Powell as he toured the Wakilar central bank. BBC ta ce Mr. Trump ya tunkari Powell da wasikar da ke nuna cewa aikin da za a gudanar ya zarta dala biliyan 3. Duk da cewa an naɗe su ba tare da sun sani ba, Mr. Powell ya yi watsi da alƙalaman yana mai cewa an sa kuɗaɗen aikin da aka kammala shekaru 5 wato da suka gabata. Mr. Trump dai ya sha sukar Mr. Powell kan ƙin yarda a rage kuɗaɗen ruwa. Ana ci gaba da musayar wuta tsakanin sojojin Thailand da Cambodia akan iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu. Kwana guda da barkewar ƙazamar rikici. A cewar mahukuntan Thailand, akalla mutane 14 suka mutu, kuma dukkaninsu fararen hula. Sannan akwai gwammai da aka jikkata. Dubban mazauna ƙauyukan da ke kusa da kan iyakar ɓangarorin biyu da ke rikici sun tsere. Wakilin BBC kenan yake cewa matsalar a yanzu ita ce dakarun kowane bangare ya ja daga, kuma kowane bangare na tafka asara. A Cambodia, hukumomi na cewa an kashe mutum guda. Wannan rikici shine mafi muni tsakanin kasashen biyu a cikin sama da shekara 10. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za a ci gaba da yi wa tsohuwar abokiyar hulɗar Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell, tambayoyi a yau rana ta biyu kan ayyukansa na lalata da ƙananan yara. A jiya Alhamis, mataimakin Attorney General na Amurka so mai yi wa Maxwell tambayoyi a Florida. Tana fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 20 kan samunta da laifin taimakawa Epstein wajen lalata da ƙananan yara mata. Donald Trump na ci gaba da lamba kan sakin sauran takardun bayanan abubuwan da ake zargin Epstein da aikatawa, wanda wasu rahotanni ke cewa na dauke da sunan shugaban a wurare da dama. A yau Juma'a za a so yi wa tsohon shugaban kasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila shari'a a birnin Kinshasa. Ba a sa ran ya halarci zaman kotun ba. Kotun sojoji za ta saurari tuhumar zarge-zarge da ake wa Kabila da suka hada da cin amanar ƙasa da kisa kai mai alaƙa da goyon bayan 'yan tawayen M23 na Rwanda. 'Yan tawaye ke iko da yanki mai girma da ke da ɗimbin arzikin albarkatun ƙasa a gabashin ƙasar da kuma Goma. Watan Mayu, Mr. Kabila ya koma ƙasar bayan hijirar da ya sa kansa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.